La population montraki da mon langue nationale anthem player zancen kasa ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so in kwanta amma ba zan kwanta ba sai dai wannan bidiyo saboda irin farin ciki da ke ciki. Wannan da kuke gani a Zandar sojojinmu sun yi namijin kokari sosai da sun kama waɗannan miyagun mutane a cikin Zandar. Wake buhuwan wake an kasa drug ciki, kwayoyi an kasa ciki kamar yadda kuke gani daga cikin kwana. Shi yasa a kullum muke gaya ma al'umma 'yan ƙasa baki ɗaya, wallahi gwamnati tana tafiya ne amma tare da haɗin kan al'ummar ƙasa. Ku mara ma sojojin ku baya, ku mara ma hukumomin ku baya. Yau sojoji sun yi namijin kokari da sun ga binciko kai in ba gwamnati ba wane ne hankalin shi sai kawo cikin buhun wake wai a sa kwaya ciki, drug a sa ciki. Wallahi sai soja, sai wanda ya sa aike shi. Jinjina ta musamman zuwa ga sojojin ƙasar Nijar da hukumomin Nijar baki daya, ba ma na yankin Zandar ba, duk inda kuke. Muna godiya sosai ta irin wannan kokarin da annan kuna yi kai da kawo nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar saboda kwanciyar hankalin 'yan ƙasar Nijar, saboda tsare lafiyar 'yan Nijar, saboda kwaya tana cutawa, droga tana cutawa. Sojojinmu sun yi nasara kama wa'annan miyagun mutane da ake bayyana son su suke shigowa da muggan abu cikin ƙasar Nijar. Haka kwanakin baya fa a cikin jihar Maradi, kai wannan iska harshen ya rodo albasa, amma wai cikin albasan nan sai da an kasa kwayoyi ciki. Mugu sai mugu. Vive le Niger, vive Abdurrahman Chani. La population montraki da mon langue nationale anthem player zancen ƙasa ne. Le Niger, notre cher pays. Kenan 'yan uwa ku taya mu yaɗa wannan alkhairi, ku taya mu yaɗa wannan abu. Merci, partagez la vidéo, ai share wannan bidiyon. Merci. Allah ya sa dama Nigeria 'yan uwanmu ne, wanda ya ce zai raba Niger da Nigeria shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya bane da Allah sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. Mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin kasashen nan guda biyu shine a ga haduwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Chani. Ko a wataniya wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma? Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba? Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa mu ce gida, domin Niger da Nigeria duk inda ka je, inda kai dan wannan kasashen ne guda biyu gida ka je, an mana karba, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran kasashen duniya, domin yanzu ana cikin wani karni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a kasashe wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakanin madina ya zame abin koyi ga sauran kasashe. Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan kasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa, da titi da za a yi, da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi, ya keta Niger ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haduwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Niger da Najeriya, wanda Niger ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Niger. To wannan ma muna so a ƙara raya shi
ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971, kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Niger da prefects na Nigeria da manya-manyan sarakuna da kuma ma kananan hukumomi, duk ana mitin akai-akai. To muna so a dawo da wannan, domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna. Mu da muke tsaye a nan da ministan aikin kasan waje na Niger da na Nigeria. Asali ministan, mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin kasashen nan guda biyu shine a ga haduwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Chani. Ko a wataniya wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma? Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba? Abin da ya faru tsakanin Niger da Nigeria yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20. Abu ne yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama makwabtaka. Zama zaman duniya ka gani abadan babu matsala, to watakila zaman ba na Allah da annabba ne. Inda ana zama tsakanin wa da kane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma ana samu sabani. Amma da Allah sa wannan sabani ya shiga tsakanin Niger da Nigeria, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Nigeria 'yan uwanmu ne, wanda ya ce zai raba Niger da Nigeria shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya abin da Allah sun shirya. Allah ne hada wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro, yanzu fatar da muka Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri Allah ya sa a dore. Allah ya sa wannan shine karshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Nigeria, kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce mu komo fiye da wadda hida. Dama mu shine muke faɗi 'yan siyasar Nigeria, kuka bari wani abu daban, wani son rai ko kuma bibiyan wasu turawa suka sa kuka zo kuka bata alaka ta tarihi ta shekara da shekaru, dubunan shekaru na alaka na yanwantaka tsakanin Niger da Nigeria. Gashi nan yanzu kun sassako kun zo. To mu dai alhamdulillah daga gefen mu 'yan Niger mun yarda da shugabanninmu, mun san da cewa shugabannin nan namu nan da suka yarda suka zamna da ku 'yan siyasar Nigeria, daga cikin zuciyar shugabanninmu wannan abun na kirki ne, niyya ce ta kirki, wanda tun shekara da shekaru mu 'yan Niger mun ɗauki Nigeria makwabciyar mu ce 'yan uwanmu ne, kuma 'yan Nigeria 'yan uwanmu ne. Da fatan kuma daga hukumar Nigeria wannan zuwan da kuke yi, da fatan kuma cikin zuciyanku da gaske ne kuna so a gyara, a yi sulhu, a manta abin da ya huce ba laifi ba ne. Kamar yadda minista namu na harkokin waje cikin wannan bayani ya ce, ko tsakanin wa da kane ko tsakanin 'yan uwa akwai sabani, wannan ɗabi'an rayuwa ne. To mu dai daga gefen mu Niger gashi nan kuma mun yarda da shugabanninmu, muna ƙara maimantawa da niyyarsu ta kirkice na cewa a yi sulhu don a gyara tsaro, a gyara zamantakewa, a gyara kasuwanci. 'Yan uwantakan mu Afirka gaba ɗaya, wai ba Niger da Nigeria ba, Afirka gaba ɗayanta idan muka haɗa kanmu muka tai tare, to wallahi babu wanda zai tsaya mana gaba. Da fatan hukumar Nigeria, da fatan su ma 'yan uwanmu na Nigeria zan mu gane mu dukanmu da cewa tafiya a tare ta fi tafiya a rarrabe. Allah ya kama mana, Allah ya samu.